kun ga wannan tsinanin matsiyatan gidajen jaridun, idan da kes ɗin kidnapping ne ko kes ɗin barayi ko barayin shanu, don durin wasu su ne za su fara ɗorawa duniya ta gani. Ba na fidda tsammani, ba na fidda zaton ma da haɗin kansa ake wannan abin yan bura uba shi. Wallahi ba na fidda tsammani da kansa ake wannan abin. Wai ina Kashim Shettima, Tinubu nasu ne, kai ba namu bane, dan me muka zaɓe ka? Dan me muka zaɓi kai ka je? Mun dan ka share mana hawaye ne, dan kai mana aiki ne. Ba ka jin mu ne, ba ka ganin mu ne, ba ka sanin me muke ne? Ba ka sanin me muke ne? Ko ka zama nasu ne? Ko dama da baki shin gare ka ba? Mun san me muke fa. Ko dama dan baki shin gare ka ba? Ina 'yan majalisunmu? Ina manya-manyan mu na arewa? To wallahi Allah ya isa tsakaninmu da ku. Allah ya isa tsakaninmu da ku. Allah ya isa tsakaninmu da ku. Na faɗa na maimaita kuma duk sallan mu wallahi sai mun roƙa muku bala'i matukar ba ku ɗaukan mana mataki akan abin da ke damun mu ba. Wallahi Allah ya isa tsakaninmu da ku. Tsinanu ai iska matsiyata, Allah ya tsine muku albarka. Allah ya tsine muku albarka. Malamanmu kuke cewa mana musulmai. Kuke cewa mu zaɓi musulmi. Haka za mu zaɓi musulmin? Haka za mu ci gaba da zaɓen musulmin? Musulminmu wanda muke gani shi zai duba mana yau shi ke azabtar da mu? Yau da hannunsa shi ke azabtar da mu? To na rantse da girman Allah matuƙar ba fito an ɗaukan mana mataki ba. Dama muna zargin gwamnati ce ke sa ana mana wannan abu. Kuma wallahi mun tabbatar yanzu ita ce. Mun tabbatar ita ce. Kuma wannan tsinannin gidajen jaridun na rantse da Allah ƙarshen da su ake haɗa kai ana yin wani abu. Da an yi abu tsinannu su za su fara ɗora labari. Ku ɗora mana wannan mana. Na ce ku ɗora mana wannan mana. A kudu da aka uban me yasa kuka ɗauka kuka ɗora? Yau da ɓarayin shanu ne suka shigo ko kuma wani abu ya faru dai suka shigo suka kashe mutane ko aka abin da ku za ku fara ɗora tsinannu matsiyata makiya Allah. Wallahi Allah isa tsakaninmu da ku. Ba za mu taɓa bari ba. Ba za mu taɓa yafewa ba kuma duk abin da zai faru ya faru. Ai mun san me muke kuma mu ma mutane ne. Mutane ne kamar kowa. Kuma da mu ake ƙaruwa arewa da mu ake tinƙaho. Duk abin da ake samuwa ƙasar nan wani abin alfahari wani ci gaba daga gurin mai fito. Dan me yasa mu ba za a duba mana ba? Wallahi ba za mu taɓa bari ba za mu taɓa yafewa ba.